zancen ka dodon maza. Aisha na zo yau dan na gaishe ka dodon maza. Mai kyauta kyauta in yayi bai gori dodon maza. Ko da basu so ba Allah ya so ka dodon maza. Duk masu yi ma hasada kusa taɓe dodon maza. Allah shi yayi maka oga, kama da wane ba in ka ji wane ba banza ba. Tafi dai oga ka gagari zuga, hadari mai tarnake gayya, tsawa mai tarwasa taro, kura mai tarwasa karnai, yaki a sama sai jirgi, tafiyan kasa sai dai mota. Dodon mahasada gaida ka, Aisha kefi ni ne fa, ni ne ke wakar dodo. Yau ga dodon maza, baban Halira sannu dan zaki. Hasada sun daga hasken ka mai san ganin bayan kaza ya shafa ma. Kun barkono ayya gagari mai shika. Imam Haruna shi ba jahili ne ba, ya san Qur'ani babu ta baba, ya san hadisi ba dan kadan kuma babu, ya san boko mai kafanin rauda, mai kyauta mai san jama'a ne shi. Waya ya gara zai da ma dutse, sai dai hange sai dai ya yi lasa. Kashin gwiwar giwa mai karo da kai zai koka. Alhaji Haruna dole a barka dodon maza. Yau ga dodon maza, yau ga dodon maza. Allah shi yayi maka oga, kama da wane ba in ka ji wane ba banza ba. Tafi dai oga ka gagari zuga, hadari mai tarnake gayya, tsawa mai tarwasa taro, kura mai tarwasa karnai, yaki a sama sai jirgi, tafiyan kasa sai dai mota.